Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo inda a yau za mu nuna muku yadda za ku iya yin screenshot da kwamfutar ku kamar yadda kuke yi da wayoyinku. Sunana Bashir Muhammad Yusuf. Idan yau ka fara kallon wannan tasha, to ka tabbatar ka yi subscribing domin kallon bidiyoyinmu na nan gaba. Mu ɗauka cewa kana so ka ɗauki screen ɗin kwamfutar ka kamar haka, kuma kana so ka ajiye shi a matsayin hoto kamar haka. Domin yin haka, sai ka danna Windows key da Shift da kuma S akan keyboard na kwamfutar ka. Kana danna su zaka ga tuba ya fito a saman screen ɗin kwamfutar ka kamar haka. A nan zaka iya yin amfani da kowane ɗaya daga cikin waɗannan zaɓuɓɓukan da suka fito maka domin yin screenshot. To bari mu yi amfani da wannan na farkon. Da ka taɓa shi sai ka zo daidai inda kake so ka ɗauki screenshot ɗin kamar haka, sai ka jawo shi. Kamar yadda kuke gani, ga screenshot ɗinmu nan ya fito daga nan gefe, sai mu zo sai mu taɓa shi. A nan za ka iya rubuta wani abu ko zana wani abu akan screenshot ɗin da ka ɗauka ta hanyar yin amfani da waɗannan zaɓuɓɓukan da ke sama. Idan kuma kana so kai saving, sai ka danna nan, sai ka zo sai ka rubuta suna, sai kuma kai saving. Kana zowa ka bude shi, zaka ga screenshot ɗinka da ka ɗauka kamar haka. Yanzu kuma bari mu ga yadda zamu iya ɗaukan screenshot na web page gaba ɗaya kamar haka. Domin yin haka akwai buƙatar mu installing abinda ake kira da extension akan kwamfuta. So anan akwai links guda biyu. Idan kana amfani da Google Chrome browser ne, sai ka zo sai kai copying wannan link din na farko, sai ka je ka shiga browser ka kamar haka. Da ka shiga browser ka sai kai pasting wannan link din da kai copying ta hanyar danna Ctrl V. Da kai pasting din shi sai ka shiga. Da ka shiga zai kawo ka wannan shafin. A nan sai ka zo daidai nan inda aka rubuta add to Chrome, sai ka danna shi. A nan sai ka zo sai ka danna add extension. Kana danna shi, nan take zai installing akan kwamfutar ka. Da ka yi installing din shi, sai ka je shafin da kake so ka ɗauka, sai ka zo sai ka danna nan. A nan sai ka zo sai ka danna wannan extension ɗin da ka yi installing. Sai ka zo sai ka zaɓi wannan zaɓin na farko, wato capture entire page. Kamar yadda kuke gani a yanzu, gashi nan mun ɗauki dukkan wannan shafi gaba ɗaya. Kamar yadda muke gani daga nan gefen hannun dama akwai zaɓuɓɓuka guda biyu ta yadda za ka iya saving wannan screenshot ɗin. Idan kana so ka yi saving ɗin shi a matsayin hoto ne, so sai ka danna zaɓi na farko a nan inda aka rubuta save as image, sai ka yi saving ɗin shi. Idan kuma kana so ka yi saving wannan screenshot ɗin naka a matsayin PDF ne, to sai ka zo sai ka danna wannan zaɓin na biyu, wato save as PDF, sai ka yi saving ɗin shi. So bari mu danna wannan zaɓin na farko, wato save as image, sai mu zo sai mu sa suna, sai mu danna save. Muna danna save, nan take za mu ga yi saving akan kwamfutar mu kamar haka. Idan kuma kana amfani da Firefox browser ne, sai ka zo sai ka copying wannan link din na biyu,
sai ka zo sai ka bude Firefox browser ka kamar haka, sai ka zo sai ka yi pasting wannan address din kamar yadda muka sani ta hanyar danna Ctrl V. To anan ma da wannan shafi ya bude sai ka zo daidai nan inda aka rubuta add to Firefox sai ka danna shi. Kana danna shi sai ka danna add extension. Shikenan nan take zai installing akan Firefox browser ka. To masu kallon mu, waɗannan su ne hanyoyin da za ku iya bi domin ku ɗauki screenshot da kwamfutar. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma duk waɗannan links da muka yi bayani akwai su a description na wannan bidiyo, za ku iya duba su. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Fasahar Zamani TV domin kallon bidiyoyi daban-daban da suka shafi kwamfuta, wayar hannu, social media da ma sauran fasahohi na zamani. Kada ku manta ku danna subscription akan wannan channel, sannan ku danna ƙararrawa domin kada wani sabon bidiyon mu na nan gaba ya wuce ku. Mun gode.